ya Rasulallahi ya Habiballahi. Salamu alaika, assalamu alaika, ya Rasulallahi ya Habiballahi, ya Nabiyallahi. Salamu alaika, assalamu alaika, ya Rasulallahi ya Habiballahi. Salamu alaika, assalamu alaika. Mai girma da buwaya, mai tsarkin ruhi, kai ne mahi rahatil arwahi. Ya Habiballahi shugaba na da dama abin kiran kowa ja. Salamu alaika, assalamu alaika, ya Rasulallahi Habiballahi. Salamu alaika, assalamu alaika. Ina kaunar ka nura, mai kyakkyawar sura, mai jeraran hakora. Salamu alaika. Allah ya yi maka yalwa, kuma ya yi maka baiwa, mai kyawu da nutsuwa. Salamu alaika. Kai ne mai kyan sufa, mai kyau mai ifa, mai kyawu da azurfa. Salamu alaika. Mai murmushi mai kishi, mai dogon numfashi, samashi lillahi. Ina san ka na biyu, jika galu ayu. Salamu alaika, salamu alaika, ya lallahi. Hey! Assalamu alaika, assalamu alaika, ya Allah rabi san ka ne abincin zuciyata. Ƙaunarka ita ce ke tasirifin rayuwata. Rabbul alamin godiya ta tabbata a gare ka. Na tuba limu da duka laifin da na tufuka. Mai janye dare sai ka sanya ranar da ta haska. Diyan da ka so jalla babu mai canza shirinka. Sarkin kudura dukkan lamura Allah, dan mai tazara nabi abban zahara lami. Wannan da ya zo duniya ta haska ta yi kamshi, shi ne ka faɗa za ya zo ya daidaita halitta. Ni kai na sani, kai kadai na gane a sufofi, kai ɗaya na sani in ka zo kake sanya ya zafi. In har ka iso mashigar mukar samarki mai al'ajabi, mai al'ajabi a cikin kato an kura baiwa. Kai ne ni'ima rahamar ka ta lulluɓa kowa,
marayi da kai kai kaɗe ba kewaye na kushewa ranar mutuwa in ka so kana tashin gawa mai sarrafa rai kwarjinin risala da nubuwa mai rashin wa'adi gunka duniya ke da dajewa marashin adadi inuwa bin so da fagewa ni kai na rike shakira isharar magabata akibu daga kai a rufe nubuwa da risala an yaye duhu da zuwan mun samu fitilla hikimar magana ka haɗe fasaha da adala hasken shirya siri kai kake kau da jahala sirrin falala sanadin musula nabi bawan Allah nabi mai nutsuwa da kula mai da nufi babu mai wuyata a gare ka mai kece dare rabu shi ya zaba maka mata abban zahara kai ka motsa kudura da irada kai ne madadin zuljalal ka sauka ka tsada girma da isa na gurin ka kai ke mana shaida ya ar-rahman kai kadai na san kai mana gata tausayi jin kai na gare ka kai ke mana rana ni kai na sani ke da kwarjinin da ya furana mai ba mu kula kai ka bani karfi a jikina hasken shiriya ya rasulu kai ne manufata kai ke magana ka faɗi da harshen mabuwayi ya almuhuyi rayuwar ka ke ɗauke da bayi kafin karaya to ubangiji sai muga yayi ikon ka ya saba abin da ke yi maka nauyi sai ka ya ayyana mai ba da tsayyana duk abin da ka yi annabi sarkin ka ya yi annabi sayyidul bashari mai gidanmu assalamu alaika birnin ilimi karamin isan so da kusanta kai ke izini ba abinda ya gaji da isarka ranar mashar mursalai suna kama kafarka ya mai uziri kai nake tunawa na yi kuka ranar mutuwa so nake ka zamuto suturata mai ba da rabo kai kamar asali da iyaye da nufi gumu kai kake shara waye kai ne ka fito ka sanar da mu sirrin boye mafita mafaka kaisar annabi kai ne na cikin zuciyar da ba shari cikinta mai yaya duhu ka ishe na hasken managarta dukkan lamari kana fada a cikin tafiyata shiga al'amarin da nake ka kara mini gata ya al'arari Ramayiyar kufar abin yabo sosai na ayoyi yana gurin ya mayiyar kufar abin yabo dausayi na ayoyi duka farin ciki yana gurin da shugaban bayi rana da safiya suna gudana cikin umarninka motsin duhun dare su taru ba mai rufin asirinka mai juya duniya nufin kana wanzuwa da ikonka diyan da ka nufa hakan yake samuwa bayinka sarki abin kira ni gun ka zambara
dogara Allah, da kai ne na dogara, dan wanda kai kira Allah, dan wanda kai kira. mai raya kudura da shi kake gafara bayinka, ka ba shi duniya da lahira kai ka ba shi ayoyi. Farkon ma'ambaci shi ne na farko a masu bautarka, mai juya lokaci isarsa ta kai ya yanta bayinka. Wannan mataimaki da bai da tsara cikin halittinka, ya shirya zamanai cikin aminci gami da yardarka. Shi ke da tabbaci yana da ikon ya zo ya kalle ka, kai masu sammako suke tararwa abin nufin bayi. Abin yabo da usai na ayoyi, dukan farin ciki yana wurin da shugaban bayi. Ya mai maɗaukakin jiki da rai, mai maɗaukakin suna, mai martabar sufa daukar jini, mai disa sharar rana. Allah kira yake abika mai taimakawa rarrauna, ka sauya zunubi inda kai ka sauya mummuna, ya mai ya kufa. Da usai na ayoyi, dukan farin ciki yana wurin da shugaban bayi. Mai haskake duhu mabayani sanadin fitar rana, duk wanda bai da kai annabu to bai da rabu sarkina. Irada da kudura kai ne kake sarrafa su maulana, mai mataimaka silar ka ne an kabul yake yana. Farkon ma'ambatan Farkon ma'ambata, mai sai ta mai batan, mai sai da mai bata, hanyar ka ce fitan nabi, hanyar kake fita annabi, kai ne ka tabbata nan. kai ne matabbata annabi. Tabbas Ubangiji ya tsara kai ne kada ya bin koyi, kake da izinin hani da sawa wani ka bai kai ba. Wallahi kai kake da arziki wanda ba shi kankewa, Allah fadi yake da hikima a cikin ka yayi baiwa. Kafin ka tambaya kana da amsar gani da gamsarwa, ko da macen daka ta san da mai sa mala'ika tsawa. Hujjar Ubangiji da ka iso ba kake ganin kowa, tsarin ka da shiri da masu shi ban ga sun siyace ba. Zancen ka har anan na ɗai kasa baya sauyuwa hadi, mai gaskiyar batu sakonka ne aka kira da kifadi. Siri guda ɗaya cikin halitta ka kewaye fadi, kowace duniya kiran ka ba na yi yarda bai je ba. Ga wani jamani jimarsa ta kasa juya mai wanki, na kalli rawaya kamar fari yanayin da mamaki. Na san da lokaci a sannu komai yana gurin sarki, mai juya duniya da layira haddara ta sha mulki. Annabi Muhammadu ka gaji zuhudu annabi, mai sa maza gudu annabi, mai rabuwa idu annabi. Kai ne Ubangiji ya baka iko ya baka taskoki, ya baka duniya da lahira mai maɗaukakin suna. An baka zuciya mafi aminci a dukkanin baye, ka wuce hikima da zantukan nan na rabu mai nauyi. Kirjinka nan Ubangiji ya zaba ya sauke ayoyi, sirri hakan ya sa harshen kai ke furcinsa mai sauyi. Ba wannan alƙalam da za ya kawo ka a ruwayoyi, kai ne Ubangiji yake kira ba kira sakake ba. Wallahi shugaba da kai kadai zakaran muke cara, kake da zamanai cikin aminci taura. Girma ya tattara
ga mai ganin rabu alisabi da aure ya shiru na ya gunduwa nabi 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 abin nema idan duniya Nabi Muhammadu laƙarƙa